dawa ilimin daɗe dawa ili jajirtacce a barwa dawa ili komai jaja dawa ili ba wasa ba dawa ili dawa ili dawa ili dawa ili ɗaukar fansa in an yi wa wani kana alhini gomai nisa in mutumin ƙauye kuma zai je birni dawa ido duniya dawa ido ba wasa ba to ya take ne in an kama dawa ido yau bai sha ba dawa ido kowa makadare sai kai mai rani ko mizani sai an auna akan tantance launi hakuri tsani dan hali na dawa inda sai yayi nuni mai laya da mai zamani wanne ne yake kan tsauni auna bisa kin murjani dawa ilu in kun duba waye ce wuyaya Assalamu alaikum. Wa alaikumus salam. Mutanen birni. Antina. Sani ka ga inda kai kyau kuwa? Me kuma Sani? Ba sunanka ba kenan? Ni ba sunana Sani ba. Sunana Olugo. Olugo kuma? Yan mana, Olugo mana. Aba Antina. Ya ce mun Sani. Ka ga inda kai kyau kuwa? Binni ne ai. Binni ya karbe mu ai. Dole mai kyau ai. To san da zuwa. Ya hanya. Ina yana ne? Yayanka ya fita. Amma ai zai dawo ya same ka mu shiga daga cikin in baka ruwa ka sha. Ba wani ruwa. Ni ko zuwa zai in ga dawa ilu. Dawa ilu. Yan mana. To. A gaskiya soyayya ku tana burge ni. Kuma ina mai baku haƙuri. Ƙawata ni fa ba komai yake bani ciwon kai ba. Kin san yanayin yanda yana yake takura min. Ni kuma ba na son soyayya da takura wallahi. Abin yana damuna sosai. Ni kuma a shirye nake da in jure duk wani abin da zan fuskanta in dai akan ki ne. Saboda kin san irin son da nake miki. Ina son ki fiye da yadda nake son komai a rayuwata. Dan haka ba abin da ba zan iya jurewa ba akan ki. Ƙawata namijin gaske kenan. Tunda shi zai jure, ya kamata ke ma ki jure. Ina lillahi yana. To yanzu me abin yi? Kaga kai nan da gudu ka tafi. dawa ido duniya dawa ido ba wasa ba. Ke? Daga gidan uwarwa, daga ina kike? By this time around, yeah? Yaya ƙawata na rako. Ƙawarki? Wane sa kai? Ka kafin hau kai. Kan wannan ta gaba wanda kanka ce da ƙiƙi ne ni. Allah wallahi. Kai ya ne fa. Dole ba ku tara wanda ka zo mu tafi da Allah. Kai kana da kalwar yake. dawa ilu kowa makadare sai kai mai rani ko mizani sai an auna akan tantance launi haƙuri tsani don hali na dawa ilu sai yayi nuni mai laya da mai zamani wanne ne yake kan tsauni auna bisa kyamare jani. Olibo? Babbaya. Komai ba kai bane. Wallahi ni ne nan babbaya. La ila. Ina ka je ne kwana biyu? Ina cikin binni wallahi sauka take nan yanzu ma wallahi. Kana cikin binni. Wallahi. To ina kayan tsaraban namu? Wallahi ina gyara ajiye. Wallahi zan je ina yi mutanen namu ne wallahi. Dan so ce yanzu ko na ga na gansu yanzu gaba daya. Ai ku ɗazu muka rabu da su a nan bishiyar tsamiya amma sun ce min za su je majalisar su. To ba ma zan je in same su har majalisar yanzu nan. Yanzu nan ma kuwa. Kai kaga yadda kai kyau Olivo da rigar ka mai yan baza baza. To shikenan Kenan Olivo. ba mu ara babbaya. Kai kyau wallahi. Ni ba so kai yaushe. Wallahi na so wallahi. Ba ne karo kwa. Shege ka zuzu a sheka da yawo. Gawa ne Olivo. Ana biya aure na wikin. Inda nan gwada. A sheka da yawo. Wallahi la kwai da kanan sai nan da kanan sai nan da kanan sai nan. Mutum wa bora uba. Yan sanda ainan. Yan sai su kama mutum. La kwai ne kawai a garin. Muna nan muna jin kiri.
mu kashe kajin wannan mu haura gidan wannan mu tara wancan isallame mu gara da ka dawo. Ana so ka ga da irin halin mu ne da ka samu ka burma wani police kawai kai ma ka sako kai nan kawai in mu haɗu a nan ko me kace lalle ka shawo bandi ga dawa ilin nan kai darasi ya tafi da goma Allah waya maka uwarsa duk garin nan ka gara ba wani shegi ba wanda isa ja gita kafa dan akuya ka kuma dawo ai muna zuwa area ka da yanzu ba ya dai ka ji an yi kai ya wannan riga fa ko ka koma tattara shanya ne sata kuma ba sata kake a cikin garin ba ita ka an kula fa ya ne sata a kai ba Musa bane ba fa ba ma zama da Musa tare ne Musa ne da Allah kai ka fito ko ya je can ba Musa bane Peter yake siyarwa ko ya kafar shi yake kai ki ai din me kake a can birnin shi babban yayin ya sani ai a to ga gani yaron mota yake ko wani ka kashe ka gudo ne dawa da ilu dawa da ilu dawa ile to karta ba dawa ile dodon kauye za a fara maka bawa ai shi abun aka sa hankali waje guda yanzu ga an wuce wajen kware ko ranka ya dade gaskiya guri ya kyau ranka ya dade alhamdulillah gari ai yana ci gaba liman ranka ya dade dama ina son ganin ka naji daɗi da ka zo gaskiya ne dan ko da baka zo ba zan tura a kira min kai gaskiya ne ranka ya dade wato wannan yaron Ilu yana fa nema ya kai ni bango domin nema yake a garin nan nawa ya nuna yafi karfin kowa wane shi ranka ya dade bai isa ba to ina shaida ma zan ɗauki mataki mummuna a kan shi domin na ga abin nashi yawa yake da ɗai ya ma haɗe kai suna yawace tare da wannan yaron magi gaskiya ne a ranka ya daɗe ba magi yake ba ranka ya daɗe bage yake ko ma wane ne bage yake ranka ko ma wane ne gaskiya ne tunda dai mun fahimci wane ne shi gaskiya to ba za mu bar abin haka ba kware ko ranka gaskiya ne ranka zan ɗau mummunan mataki akan wannan al'amarin gaskiya ne in ba haka ba zai lalata mana yara sosai kuwa to ai wannan dalili shi yasa kaga na ɗauke Sani na tura shi binni gaskiya kai dabara saboda idan na bar shi a nan cikin su to shi ma bata shi zasu sosai ko ranka dade dan na dauke wancan kuma ba zan bari ba a bata ragowar ba gaskiya ne ranka dade yayi kyau kai dabara saboda haka duk abin da na shirya akai zan sanar da ku to shikenan ba komai insha Allah za mu yi kokari mu duba lamarin nan Allah ya albarka Allah ya taimake ka ranka Allah ya albarka wannan tana ta cewa ai godiya an tura mata rubutu to ba komai ranka dade man ba dai ka gajiya godiya nake Kamfanin SYA Multimedia ke ƙara gabatar muku da sabo kuma ƙayataccen shiri mai dogon zango watan hudu. Mata kyakkyawa ya za ki moro wa kyakkyawan fuskar nan taki ne ki bari in kisar da manufa ta mana. Kada ka sake tare ni. I'm giving you the last warning. Duk ranar da ka sake tare ni a hanyar wucewa sai na maka abin da ya fi haka. Watan hudu. Kekin da sarki ki je ba. Daga tambaya sai jibi ya zama kari. A wannan tsohuwar ne gyada take ko mai magarya.
watan ai mata sutura kin ji karki mata kuka dan Allah ina zuwa Habiba watan Abakai Allah ya tukan yarinyar nan Allah ya gafarta mata Allah ta ta huta zan iya nuna maka wurin inda nake zargin sha su kashe shi Isa anya ma ina tunanin babu sa hannunki aka kashe Habiba kuwa rubutawa gami da tsarawa Hamza Gamba Umar Kurna daukar nauyin shirin Shamsu Yan Ami shiryawa Jamilu Barmo dan Kundalo watan 4 wannan dama shine dalilin ka na jawo nan wajen watan 4 ita shari'a da kike gani mace ce da ciki ba a san me za ta haifa ba watan 4 Inuwa Habakai kana Habakai wallahi kai ne a ciki Habakai dan Allah ka bar mu huta kaji Habakai Dai Allah kai gummana ya dai ku ja yawa danna ayyo ba tare da kai lafiya kai me ka labari gami da bada umarnin shirin Aligum Zak Sak watan 4 na nan tafe. Dawa ilimin daɗe, dawa ilin jajirtacce, a barwa dawa ilin komai jaja dawa ilin ba wasa ba. Dawa ilin, dawa ilin, dawa ilin, dawa ilin. Ɗaukar fansa in an yi wa waninka kana alhini gomai nisa in mutumin ƙauye kuma zai je birni. Dawa ido duniya dawa ido ba wasa ba, to ya take ne in an kama dawa ido yau bai sha ba. Dawa ido